Allah ya ja da kwananki mama, Allah ya ja da kwananki mama, Allah ya ja da kwananki mama. Hajiya Aisha fa uwa ce mama, birnin Kebbi ya zarba zanzarci mama. Gaishe da Aisha Abubakar mama, mai hali na manya na dattako mama. Hajiya Abubakar ta minista mama, Hajiya Abubakar kowa ce mama. Wa abun izar faɗin zaki mama, wa abun abin gwaski ne mama, wa abun Hassan Hussein buga ne mama. Mamar Aisha tana da karama mama, shugaba ta mata a gaishe ki mama, ya zamo dole yin gaishe ki mama. Kiwa kin wuce banga da yaro mama, Hajiya hannunki bai kwauro mama. Abdul dan sarki ya ce in wake mama, ya ce in gaishe da mamar mu mama. Sannan gaida ki Hajiya tamu mama, mai ilimi na boko ga addini mama. Kin yi daban kina karatun Qur'ani mama, Allahu ya kare sharrukan zamani mama. Da mama na sannu mai imani mama, Hajiya Abubakar mai kirki mama. Kin yi abin da dole ne mu yabe ki mama, ana ta harkar bikin yau aiki mama. Shugaba ta mata an yi biki mama, tallafirin naki mun samu mama. Ga guragu har makafinmu mama, yara manya har da makannanmu mama, har gida-gida da kumbi mu mama. Tallafin ki ne da zake ba mu mama, Aisha Abubakar ta minista mama. Tallafin ki ya zo gidajenmu mama, Aisha Abubakar ta minista mama. Shugaba ta matan jihar Kebbi mama, Central Women Development mama. Ki yi aiki mu da mun shaida mama, sannu kawabun Hajiya Ma'u mama. Hajiya Ma'u na gaishe ki mama, gani gare Kebbi na yo burki mama, domin in gaishe da mamar mu mama. Hajiya Ma'u na gaishe ki mama, sannan aminiyar Hajiya Aisha mama. Kin yi abin da dole ne na yabe ki mama, buri na in zo gida in ganki mama. In gaida ke Hajiya Ma'u mama, sannan gaida ke Hajiya Ma'u mama. Garba ne ya rera wakar taku mama, Zamfara can gida zan koma mama. Hajiya Aisha gaishe ki mama, Hajiya Aisha gaishe ki mama. Hajiya Aisha gaishe ki mama, Hajiya Aisha gaishe ki mama, mama, mama.